Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau dan ta'adda ne ke daga waya a jeji, yake TikTok, yake social media, yake daga bindiga a waya. Yana kama wanda ran yake so, yana kama wanda ran yake so, yana kyale wanda ran yake so. Yana cewa bashi kuɗi kaza, bashi kuɗi kaza, kuma gwamnati take bashi wannan kuɗin. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya, ku daina ganin laifin yaran sojojin Najeriya. Mu aiki muke da oda, aiki muke da oda. Yau a ce manyan sojojin mu ce mu shiga jejin, a shiga jejin a ji a yaƙe su, wallahi dan ta'adda ba komai bane, sati ɗaya yawa mun gama da su. Sojan Najeriya yana da training ɗin da dan ta'adda bai da. Sojan Najeriya yana da kayan aikin da dan ta'adda bai da. To Najeriya kawai kalle ta ne malam. Su manyan sun san me Najeriya take, sun san me ke gudana a Najeriya. Ana tashin hankali a Najeriya, sun fi samun kuɗi. Da a ce Najeriya ta zauna lafiya kalau, Najeriya ta zauna lafiya kalau, ba su samu kuɗin da suke samun ana tashin hankali ba. To shi ne yasa yau ɗan ta'adda shi ke ɗaga waya a cikin jeji, yake TikTok malam, yake social media, yake cewa bai kuɗi kaza ya kama wani, bai kuɗi kaza ya kama wani, in ba bashi ba zai kashe. Ya kai mishi kuɗi ya kyale, wani a kai mishi kuɗin ma ya kashe. To Najeriya kawai malam ka kalle ta ne. Wallahi soja na da tiren ɗin da ɗan ta'adda ba komai bane a ƙasar nan. Me ya jejin Zamfara malam? Da har ɗan kidnapping zai zauna a cikin jejin Zamfara yana social media, yana TikTok, yana abin da ran yake so. Yanzu ga Maiduguri na, Maiduguri ta zama tarihi. Suwa suka ka ƙarshen Maiduguri? Suwa suka ka ƙarshen Maiduguri malam? Sojin Najeriya. Sojin Najeriya su suka ka ƙarshen Maiduguri. Yanzu Boko Haram da kafa suke kawo kansu cikin garin Maiduguri, suna ba sojoji, suna cewa sun yi resign, sun yi ritaya, sun dunkufar da kansu a ƙasa. Su yanzu ba Boko Haram bane, sun dawo kamar sauran al'umma. To me Zamfara? Yanzu Zamfara take tashi. Komai ka ji an ce Zamfara. Komai ka ji an ce Zamfara, jejin Zamfara. Can lungu-lungun nan nasu. Yan ta'adda yana lungun yana abin da ran yake so. Akwai kwaltar da ba a wuce, sun tare ta. Suna kidnapping, suna sata, suna harbin da suke so su harbe. Sojin Najeriya suna kallo. To bayan da suka iya ne. Ba sojin Najeriya suna kallo bane malam. Mu aiki muke da oda. Baka saka da kanka ka ce zaka je kai fada da yan ta'adda ba. Baka isa ba kai yaron soja, baka isa ba, sai an baka oda. Yau manyan sojin mu su ce a fita aje jejin a yaƙin ta'addan. Wallahi malam sati ɗaya yawa. Sojin Najeriya ka kalle su kawai. Sojin Najeriya suna zuwa wata ƙasa su yaƙi, su karɓa wata ƙasa 'yanci. To me yasa ba su maganin ƙasar su ba? Manyan sun san komai, sun san me ke gudana, sun san komai. In Najeriya ta zauna lafiya kalau ba su samu kuɗi ba. In Najeriya tana cikin tashin hankali sun fi samun kuɗi. To yasa ba sa so a zauna lafiya kalau a Najeriya? Shi yasa ba sa so a zauna lafiya kalau a Najeriya. Sojan Najeriya jarumi ne. Sojan Najeriya yana tiren ɗin da zai shiga jeji ya maka watanni ba ɗaya ba biyu ba shida ba malam, ya maka shekara a jeji. Akwai tiren ɗin da zai zauna a jikin shi, zai zama a cikin jejin nan. To ɗan ta'adda ba kuma bane a cikin jeji. Wai ɗan ta'adda shi na tara kwalta. Yanzu a Zamfara akwai hanyar da ba a wucewa da mota, suna nan kuma gwamnati ta san inda suke. Amma ba za a ba sojojin Najeriya dama a ce a je wurin ba malam. Ba za a ba sojojin Najeriya dama a ce a je wurin ba. Yau manyan sojojin mu su ce mana a higa jejin nan, a je a yan ta'addar duk inda suke. Wallahi malam sati biyu an gama da yan ta'addan Najeriya. To za a samu kwanciyar hankali. To ba a so a samu kwanciyar hankalin ne, kisa ake wannan. Yau da ta'adda yake daga waya, yake TikTok, yake daga bindiga. Yanzu sun kai sarkin gobir, sun kai sarkin gobir. Kai kan kana ganin mutuwar wannan bawan Allah, ka san sa su aka yi. Wallahi sa su aka yi. Mutuwar bawan Allah nan wallahi sa su aka yi. Sarkin gobir sun kai sa su aka yi. Wallahi malam. Amma sojin Najeriya mana uzuri, mu sai an samu yake yi. In ba samu ba ma yi, kuma sai mu zama yan kallo kamar ku. Amma an ce min zami, yau a ce sojin Najeriya a fita, wallahi ba wanda zai ce ba zai je ba. To in ba samu ba za mu yi ba, mu ma mu zama yan kallo. Sai mu zama yan kallo, amma an ce a fita za a fita.
dan ta'adda ba komai bane a Najeriya, dan ta'adda ba komai bane, sojojin Najeriya inda suna dan ta'adda ba komai bane.